Gamban yara za a manta duniya mai daɗi. Ga ta nan ku. Ta zo mu ji ta gamban yara. To, a wani gari wai shi garin zinariya. An yi wani babban sarki mai adalci mai son jama'a. Sai dai wannan sarki ba shi da ɗa ko ɗaya. Bayan wasu 'yan shekaru Allah ya albarkace sa da yaro ƙwaya ɗaya mai suna Nasir. Yarima Nasir yaro ne mai kirki kuma yana son 'yan ƙasarsa gabaki ɗayansu, yana damuwa da damuwarsu. Duk wani abin da yake damunsu shine damuwarsa. In dai ya ji wani abu mara daɗi yana faruwa a cikin ƙasarsa, za ka ga yana ta bibiyan al'amarin har sai ya shawo kan al'amarin komai ya dawo daidai. Bayan Yarima Nasir yana da shekara 22 a duniya, aka yi wani babban fari a cikin ƙasarsu. Yarima Nasir hankalinsa ya tashi, ya yi ta bibiyan al'amarin nan yana so ya gane meye abin da ya kawo wannan fari. Idan an yi shuka ba za ta fito ba, kuma ko ta fito za ka ga wasu irin ƙwari suna cinye ta. Sannan kuma an rasa gane wani abu dai da yake zuwa shi ma yana cinye shukar gabaki ɗaya tare da taimakon ƙwarin nan. Yarima Nasir ya tara jama'ar gari gabaki ɗaya, sannan aka fito masa da jaruman garin. Ya ce za su shiga can cikin dajin cikin garin don su gane wani abu ne yake shigowa cikin ƙasarsu har yake musu irin wannan ɓarna haka. To, Yarima Nasir ya tara mutane bayan an haɗa masa jaruman da suke cikin ƙasar. Suka haɗu su wajen 20, sannan kuma aka haɗa masa da fadawa da dogarai waɗanda za su tsare su. To, bayan su Yarima Nasir sun shiga cikin dajin nan suna ta tafiya tun da suka fara tafiya ko tsuntsu ba su gani ba bare wata halitta. Suka ci gaba da tafiya sai da suka shige can ciki sai suka hango wani tsoho tukub yana ta tunkaro su, yana ta tafiya yana matsowa kusa da su, su ma suna matsawa kusa da shi. Murna ta kama su saboda sun ga wata halitta wacce za su iya tambayar ta labarin dajin nan da duk abin da yake faruwa. Tsoho ya zo kusa da shi, suka tsugunna suka gaishe shi. Sannan suka ce, Baba tambaya muke, mun zo ne don mu duba dajin nan saboda akwai wasu ƙwari da wasu halittu da suke zuwa suke mana ɓarna a cikin gonakinmu. To shi ne abin da ya kawo mu. Tsoho ya kalle su sosai, sannan ya ce, To ai shi kenan, ku mu je can mazaunina in ya so in muka shiga sai in ba ku labarin dajin gabaki ɗayansa da irin kuma abubuwan da suke cikinsa. Suka bi tsoho yana ta tafiya, yana gabansu yana tafiya suna biye da shi a baya. Sai da suka isa wajen wani ƙaton wani dutse, sai suka ga a jikin wani ƙaton dutse an yi wata ƙofa a cikin dutsen nan. Sai kawai ya buɗe ƙofar, yana shiga cikin dutsen nan sai suka ga ashe wani ƙaton gida ne a ciki. Ya shigar da su dai har sun dai fara dai ɗan tunani anya ko wannan tsohon, amma suka ce ba komai ai suna da yawa kuma sun bar wa Allah komai. Suka shiga ciki, sai da suka shiga ciki kawai sai ƙofar ta rufe bararam. Ƙofa tana rufewa sai tsohon nan ya kalle su ya ce, To, ku kuna so ku san abin da yake faruwa a cikin ƙasarku ko? Kuma kuna so ku san dalilin da ya sa ake cinye muku kayan gonaki ko? To, ba wani abu ba ne ba, ni ɗinnan da kuke ganina, ni rabi mutum ne kuma rabi aljan. Amma na fi ƙarfi a matsayin aljani. Ina so ku san cewa ni ne nake busa ƙwari suke shigowa cikin ƙasarku suke cinye muku amfanin gona suka sa ku cikin wannan yanayi. Amma akwai babban dalilina da ya sa na yi haka. Yanzu ina so ku je ku tambayi sarkin Bahaushe, wato sarkin ƙasarku, ku tambaye shi shin wani abu ne suka taɓa zuwa suka yi mana a cikin dajin nan. Ku je ku tambaye shi zai ba ku labari da kansa. Amma abin da nake so da ku, yanzu ku tafi ku kaɗai, ba zan taɓa yadda ku tafi da Yarima ba. Fadawa da sauran 'yan ƙasa suka yi wa wannan bawan Allah magiya akan dan Allah ya basu su tafi tare da Yarima, amma za su isar da saƙonsa a wajen sarki. Ya ce, Ina,
ai ba zan taɓa barin ku tafi tare da Yarima ba. To ai idan har ma na ba ku Yarima, ai shi sarkin ba zai ɗau magana ta da muhimmanci ba. Don haka ku tashi ku ɓace min da gani yanzun nan, ku je kuma ku isar da saƙona a wajen sarkinku. Ina sauraron dawowanku. Suka ringai masa magiya. Wannan bawan Allah ya ma ɗauki Yarima ya je ya kulle shi a wani ƙaton guri. Suka rasa yadda za su yi, a haka dai suka yi shawara suka ce to gara su yi sauri su je su gaya wa sarki abin da yake faruwa, wataƙila sa samu mafita, Yarima ya fita daga cikin wannan hali da yake ciki. Fadawa da sauran jaruman ƙasa suka juyo daga cikin wannan ƙaton daji suka nufo cikin ƙasarsu domin su sanarwa da sarki abin da yake faruwa. Suna shiga cikin ƙasar suka tafi da sauri suka shiga cikin fada, suka faɗi suka zube suna kuka, suke sanarwa da sarki abin da yake faruwa, sannan kuma abin da wannan bawan Allah ya faɗa, ya ce a zo a gaya wa sarki. Sarki hankalinsa ya tashi da sauran mutanen gari, kowa hankalinsa ya tashi dalilin ƙaunar da suke wa Yarima. Hankalin kowa ya tashi. Sarki ya zauna ya yi tunani, shi har yanzu bai yi wani tunani da ya ga sun je sun yi a wannan daji ba. Sai can daga baya sai ya tuno akwai wani lokaci da suka sake yin fari a cikin garin. Suka yi ba bishiya, ba kowace bishiya, kowace ta bushe ta ruɓurɓushe ko amfanuwa ba ta yi. Sai aka shiga cikin dajin nan, aka je aka sassare bishiyoyin cikin dajin, aka shigo da itace cikin ƙasarsu, aka dinga yin amfani da su wajen yin girke-girke. To shi iyakacin abin da ya sani kenan. Amma duk da haka zai tara dakarai da manya-manyan mayaƙa masu yawan gaske, da fadawa za su shiga cikin daji su je wajen wannan bawan Allah domin su ji dalilinsa na riƙe masa yaro. To, bayan kwana ɗaya da zuwan waɗannan mutane, suka shiga cikin dajin nan. Da suka shiga cikin daji suka je har wajen dutsen nan da ake tsare da Yarima. Aka buga ƙofa, wannan bawan Allah ya fito ya buɗe ƙofar, ya zo ya gani ashe sarki ne da kansa da fadawa da sauran manya-manyan mayaƙa suka zo a kan zancen. Shi kenan, wannan bawan Allah ya buɗe musu wannan ƙofa wacce take jikin wannan ƙaton dutse, suka shiga cikinsu gabaki ɗayansu saboda girman gidan duka ya ɗebe su. Da suka shiga, wannan bawan Allah ya ce, to, sarki dama ni na turo ne a gaya maka a irin abin da kuka yi mana shekarun baya. Wannan abu da kuka yi mana shine dalilin da ya samu kuma muke ɗaukan fansa muke ramawa. Sarki ya ce, to, mun ji abin da aka yi muku, amma me ya faru a lokacin da aka yi muku wannan abu? Wannan bawan Allah ya ce, a daidai lokacin da kuka zo kuke yin wannan sare-sare, kuke sassare bishiyoyi a cikin wannan babban daji namu, a lokacin ne matar sarkin aljanu ta haihu, kuka sare har da kan ɗanta. A dalilin wannan sare-saren da kuka yi, sarkin aljanu ya yi fushi matuƙa gaya, sannan ya ce zai ɗau babbar mataki, zai yi fansa a gare ku. Shi ne dalilin da ya sa ya aiko ni, nake busa muku wannan ƙwarin, nake muku duk irin waɗannan abubuwan da kuke gani. Amma kuma sarkin aljanu ya ce ba zai taɓa yafe muku ba, don haka zan ci gaba da riƙe Yarima har abada a gurin nan, ba zan yarda in ba ku ba. Idan kun ga kuma za ku iya ɗaukan shi, to yanzun nan ina busa wannan ƙahon da kuke gani a hannuna, aljanu guda 1000 ne za su bayyana gaba ɗaya kuma su gama da ku. Hankalinsu ya yi mugun tashi, ya yi mummunan tashi, suka rasa yadda za su yi. Ɗaya daga cikin bafade ya sunkuya ya gaya wa sarki, ya ba wa sarki shawara a kan su koma cikin ƙasarsu su yi babban shiri a kan dawowa a kan yaƙar waɗannan bayan Allah. Sarki ya yarda a kan wannan shawara tashi. Suka ɗauki dokunansu suka juya ƙasarsu domin su je su yi shawarar yadda za su yi a zo a tafi da Yarima. Bayan sarki ya koma ƙasarsa, ya sa aka tara masa jama'ar ƙasar gabaki ɗaya. Da suka zo ya tambaye su ya ce, shin
akwai wani a cikinsu wanda ya ga zai iya ɗauko masa Yarima daga hannun wannan tsohon? Kowa ya riƙe baki ya ce, kai, tsohon da aka ce aljani ne? Kuma sannan shi ba mutum ba, ta yaya za a yi? Dakaru ma da yawa sun je sun kasa, sai ni zan iya? Kai, gaskiya. Duk dai aka rasa wanda zai fito ma ya ce zai iya. Sai wata yarinya mai suna Iftisal, ana ce mata Ifti, sai ta fito. Ita 'yar gidan wani talaka ne a nan kusa da gidan sarki. Sai ta fito ta ce ai ita za ta iya. Aka dinga mamaki. Iyayenta suka kira mata suka ce, ke ya za a ki ce za ki iya abin da maza ma suka kasa, manya-manyan ma jarumai sun ce sun kasa, sai ke za ki ce za ki iya zuwa ki ɗauko Yarima ɗan sarki. Ta ce ita dai a ƙyale ta. Ta san abin da take yi kuma ta san abin da za ta yi, za ta je za ta ɗauko shi insha Allah. Ita dai abin da take so kawai a bi ta da addu'a. To aka fito aka gaya wa sarki ga shi fa yarinya mai suna Ifti ta ce za ta je, amma kuma an kira ta an tambaye ta za ta iya, ta tabbatarwa da mutane da 'yan uwanta ta ce za ta iya. Aka ce to shi kenan, tun da haka ne bari a haɗa ki da dakarai da sauran manya-manyan mayaƙa sai ku tafi su taya ki. Ta ce a'a ita ba ta son a haɗa ta da kowa, ita kaɗai take so ta je. Don haka kawai a ƙyale ta, insha Allahu kuma za a ganta ta dawo tare da Yarima. To, aka haɗa mata abinci wanda za ta ringa ci a hanya kafin ta isa wurin. Ta ce ita ba ta buƙatar komai, ruwa kaɗai ya ishe ta da dabino kafin Allah ya kai ta wurin. To, aka yi mata kwatance inda za ta miƙe har ta isa jikin ƙaton dutsen nan inda aka kulle Yarima. Yarinyar nan ta kama hanya ta dinga tafiya har sai da ta je tsakiyar dajin nan. Sannan ta hango wannan ƙaton dutse wanda aka yi wata ƙatuwar ƙofa wanda aka yi gida a cikinsa. Ta je ta bubbuga ƙofa, sai kwa ta yi sa'a wannan dodon ya zo ya buɗe mata wannan tsohon. Ya ce ke baiwar Allah, ke kuma me ya kawo ki nan cikin wannan ƙaton daji, me kika zo yi? Sai ta ce wallahi wasu ɓarayi ne suka sato ni suka biyo ta nan, da suka ji an yi wata irin tsawa sai suka wullar da ni suka gudu. Ni kuma na rasa yadda zan yi, ban san hanya ba zan iya komawa gida ba. Don Allah, don girman Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ko ka nuna min hanyar gidanmu ko kuma ka ɗan ajiye ni na huta sai na koma. Sai ya ce to anya yarinya, to tun da kin ce haka shi kenan. Shigo ciki ki zauna zuwa gobe in Allah ya kai mu sai in sa ki a gaba in nuna miki hanyar da za ki fita cikin gari. Ta ce na gode baba, na gode baba. Iftisal ta shiga cikin gidan wannan tsoho ta zauna. Tana zaune sai tsohon nan ya ce to bari a je ko ruwa ne a kawo miki da ɗan abinci ki ci ko? Sai ya shiga cikin gidan. Yana shiga sai ta yi ta duba-duba tana ta hange-hange ta gano shin a ina ne aka kulle Yarima. Bayan ta ƙara ci duba-dubanta ba ta hango ba, sai wannan dodo ya dawo. Yana dawowa ya kawo mata ruwa da wani soyayyen wani abu, ita dai ta kasa gane ma menene wannan. Ta ɗauki ruwa ta sha, amma wannan abin da ya kawo ita ba ta gane meye ba ta ƙi ci. Shi kenan dodo ya ce bari ya ɗan shiga daga ciki, yana dawowa. Bayan ya shiga, Iftisal ta sake tashi ta ci gaba da ɗan leƙe-leƙe ko za ta jiyo inda za ta ji motsin mutum. Ai kuwa sai ta ji can daga nesa tana jin alamun motsin mutum yana kuka. Sai ta tashi saɗaf, sai ta leƙa wani ƙaton ɗaki sai ta ga Yarima a zaune a sunkuye yana ta hawaye. To dama jaruma Iftisal kafin ta fito daga gida ta yi rubutu a takardu guda 2. Sai ta sa hannu ta ɗauko wannan takarda da ta rubuta, na zo ne don na taimake ka. Sai ta wulla wa Yarima. Tana wulla masa
ƙafarsa a ɗaure, to ya ci sa'a hannunsa ya bar masa a buɗe saboda in ya kawo masa abinci yana ci da hannu. Ya ɗauka ya karanta, mamaki ya ishe shi. Can kuma sai ta sake ɗauko ɗaya takardar da ta yi rubutu a hannunta, ta wulla wa Yarima. Yana buɗawa ya fara karantawa sai ya ga an rubuta, ina so ka gaya min daidai lokacin da yake fara yin bacci wannan tsohon, sannan kuma ka gaya min lokacin da yake tashi, shi ne abin da nake so yanzu in sani. Sai ta ɗauko biro da takarda da ta zo da shi ta sake wulla masa. Ya ɗauka ya karanta, sannan kuma ya rubuta mata cewa ai yana yin bacci tun daga ƙarfe 4 na yamma sai ƙarfe 9 na dare sannan yake tashi. To, sannan ya wullo mata, da ta ɗauka ta duba ta gani, sai ta ce to, sai ta shiga nan gurin ta ringa lalube tana ta duba a nan dai inda dai dodon nan ya batta. Ai kuwa cikin sa'a sai ta ga wani ƙaton mukulli. Tana kwa yin haka ta ɗauka ta duba mukullin, ta gwada a jikin ɗakin da aka kulle Yarima, sai ta ga ashe mukullin ɗakin ne. To sai ta ƙi buɗe shi, sai ta bari har sai lokacin da wannan tsoho ya fara bacci. Sai da ta bari ƙarfe 5 na yi na yamma wannan tsoho ya fara yin bacci, sai ta ɗauki wannan mukullin ta je ta buɗe ɗakin da Yarima yake ciki. Tana buɗewa ta shiga da sauri ta kunce Yarima. Tana kunce shi ya biyo ta, suka buɗe ƙofa a hankali suka je suka buɗe suka fice. Suka fice suna gudu kafin su fita sai dodo ya fara jin alamu kamar ana motsi, sai ya fara ɗan juyi kaɗan. Sai kawai ya buɗe idonsa. Yana buɗe idonsa sai ya je inda ya ajiye yarinyar nan bai ganta ba. Sannan kuma ya koma inda ya ajiye Yarima, shi ma bai gan shi ba. Hankalinsa ya tashi ya fito da sauri. Da sauri yana fitowa sai ya ga gaba ɗaya bai gansu ba. Ya ringa gudu a cikin dajin nan, su ma suna gudu suke, gudu suke. Yana ta neman su amma shiru bai gansu ba. Da haka dai ya haƙura ya koma cikin gidansa. Ita kuma Iftisal ta ja Yarima suka tafi sai da suka isa can cikin garinsu. Sannan suka daina gudu. Suka zauna suka huta a jikin wata bishiya. Bayan sun huta ta ɗauko abin da ta ƙulle a jikinta, su dabino da ruwa, ta ba wa Yarima, ita ma ta sha. Suka ɗan ƙoshi suka huta, sannan suka tashi suka koma cikin gari. Suna komawa cikin ƙasarsu, aka je da gudu ana isarwa a gidan sarki cewa ga fa Iftisal ta taho da Yarima. Yarinya ta yi ƙoƙari. Aka fito 'yan gidan ana ta murna Yarima ya dawo. Ita kuma Iftisal ana mata godiya. Sarki ya ɗau kyaututtuka masu yawan gaske, ya ɗau zinare da yawa ya bata. Aka yi mata godiya, aka yi wa iyayenta ma godiya. Bayan wasu 'yan watanni Yarima ya gyagije, ya warke, ya yi daidai. Ya je ya nemi auren Iftisal aka ba shi. Shi ke nan ƙurin ƙus.